Bismillahirrahmanirrahim. Idan muka ce yaƙi uku a cikin ɗaya, muna nufin yaƙin da ya fara daga zirin Gaza na Falastinu, ya bazama ya mamaye yammacin Asiya, yake ƙoƙarin ya zama yaƙin duniya. Isra'ila suna can wajen tattaunawa a birnin Doha na Qatar, suna ƙoƙarin sai sun samu nasarar da bindiga bata ba su ba, amma Hamas sun ƙi yadda. Isra'ila suna da wata babban manufa ce na canja taswirar Gaza. Canja taswirar Gaza muƙaddima ce ta ƙoƙarin canja taswirar gabaki ɗaya yammacin Asiya. Wannan yana ƙara tabbatar mana muhimmancin da taswira ko kuma mu ce map yake da shi a cikin tafiyar dukkanin wasu al'amura na rayuwar bil'adama. Akwai matsaloli guda uku da suka bijiro da su waɗanda suke son su cin masu cikin wayo, waɗanda su kuma Hamas sun ƙi yadda. Na ɗaya shine suna son wai a dakatar da yaƙi ne na ɗan lokaci ba na dindindin ba. Hamas sun ce ba su yarda da wannan ba. Na biyu shine suna son idan aka dakatar da yaƙi na dindindin wai sojojinsu ba za su fita su bar zirin Gaza ba. Hamas ta ce ba ta yarda da wannan ba. Na uku shine suna son idan aka dakatar da yaƙi sojojinsu ba su fita daga zirin Gaza ba, ya zamo an ba su rikon yankin Rafa, kudancin Rafa inda mashigin Philadelphia da Karim Abu Shah yake, ya zama suke da control din wurin nan, da kuma gabascin Gaza da kuma arewa mai nisa, ta yadda za su rike kusan fiye da kaso 40 cikin 100 na zirin Gaza. Tsammanin su idan sun rike wannan za su iya canja al'ummar da ke cikin zirin Gaza, su yi musu wayo ta hanyar ba su wasu abubuwa da za a ce matallafi ƙarƙashin ƙasa, amma ana nufin a kwaɗaitar da su ne domin su iya barin wannan wurin. Isra'ila ta matsa, suna son sai sun ƙirƙiri wani matsugunni na tallafi a Rafa inda suke son a yanka a wasu. Wannan matsugunnin suna son su zauna da Falasɗinawa 600,000 a wannan gurin. Idan Falasɗinawa 600,000 suka zauna, to zai zamo ta dinga yi musu wayo, ana fitar da su daga cikin zirin Gaza da ƙarfi, ana kai su wasu ƙasashe na daban. Waɗannan sharuɗan da suka sa cewa dole sai an yarda da su sannan za a iya yin yarjejeniya na cewa sojojinsu ba za su fita ba, kuma kwana 60 za a yi. In sun ga dama, ba don da su akwai wata manufa ba, suna iya su yarda da sharuɗan Hamas daga baya su dawo su ƙalla su kamar yadda suka saba. Amma abin da ya sa yanzu suka ƙi yarda da sharuɗan na Hamas, saboda a ƙarƙashin yarda da sharuɗan Hamas akwai wasu abubuwa guda uku da za su faru waɗanda za su hana su cimma nasara. Abu na farko shine Isra'ila a cikin gwamnatin Netanyahu akwai waɗanda ake cewa ultra Zionist, irin su Ben Gabir da kuma ministan kuɗi da sauran ministoci, waɗanda su suna ganin cewa wannan dama ce ta samu Isra'ila babba ta ganin cewa an Gaza an share kowa. To fitarsu yanzu a siyasance hukuma za ta faɗa matsalar siyasa da waɗancan ministocin. Abu na biyu kuma psychological warfare din da Gaza za ta yi nasara a ciki bayan sun fita, domin idan suka fita da Gaza to ya nuna kenan sun kasa kwato fursunoninsu da ƙarfi, wanda gaba ɗaya yakin nan sun ɗora shi ne akan kwato fursunoni. Sun kasa kwato su da ƙarfi, sun fita zirin Gaza, sannan Hamas ta ba su ta hanyar tattaunawa. To ko da sun dawo, idan suka yi irin wannan fitar, to Hamas ta riga ta gama yin nasara da su. Na uku, abinda kuma ya hana su ansa shine fitar su ta kwana 60 zai ba wa Hamas damar ta ƙara reshefin kanta, su ƙara gyara kansu, musamman da yake yanzu akwai wani shedani na nan da Isra'ila ta kirkira a yankin Rafa, wanda har an ba shi gabashin Rafa ya rike, ana ce mishi wai Abu Shabab, Yasir Abu Shabab. Yasir Abu Shabab wani fursunan yaƙi ne a Gaza, wanda sanadiyar wannan yaƙin da ya faru ya ɓallewa shi sai zama Isra'ila ta ba shi makamai, inda duk motocin tallafi da ke shiga Gaza ya dinga jiran musu, yana farmaka su, yana kwashe kayan. Wasa yanzu sun ba shi ƙarfi sosai a Gaza. Sun ba shi AK-47 tare da yaran shi kusan su 100 da wani abu, an ce ma sun kai 200. Sun haɗa shi alaƙa da hudda mai ƙarfi tsakanin shi da Jolani, gwamnatin Misir, Siriya kenan. Shi wannan Abu Shabab ɗin wai shi ne suke son su bamma zirin Gaza bayan an gama sulhu. To Hamas tana son ta samu dama ta iya numfashi domin ta je ta murƙushe wannan Abu Shabab ɗin, wanda alhamdulillah hatta iyayen shi da family shi sun fito sun yi sanarwa, sun tsine mai, kuma sun ce duk wanda ya gan shi ya kashe, ba su yafe ma abin da yake ba.
Isra'ila tana son ta raba al'ummar Gaza ne, rabi ta ba su makami su yaƙi rabi. Shine aka samu wannan tsinannen yake son ya yi musu aiki da sunan wai jagoran sunna ne mabiyin mazhabar ko kuma mu ce tafiyar Muhammadu dan Abdul Wahhab, wanda asalin shi dan daba ne. Dalilin da yasa aka kai shi prison a Gaza yana sai da miyagun kwayoyi ne da cocaine aka kama shi, amma yanzu wai ya zama wai jagoran kare sunna wanda zai yaki Hamas din da ke son su jawo mutane bala'i, alhali yaron Isra'ila ne. Nashin yahu ma ya fito kai tsaye ya faɗi. To wannan karamin plan ne da suke da shi a Gaza, wanda idan Isra'ila ta yi nasara shi zai ba su nasara su yi babban plan na canja gaba ɗaya map ɗin Middle East, wanda 1981 Ariel Sharon kafin su shiga birnin Beirut ya yi bayani yake faɗi ga abin da yake cewa fi sanawatil muqbila, a shekarun da za su zo, lan tabqa masalihu Isra'ila al-istratijiyya mahsuratun fi da'iratil buldan al-arabiyya, wato bukatocin Isra'ila na strategy ba za su tsaya ba kawai a ɓarayin wai garuruwan Larabawa, ba Larabawa ɗaya za su kama ba al-mutawassida waɗanda ke Middle East, bal satattasi'u ila da'iratu sharqul awsat kulluhu, la bal alaiha an tattasi'a akthara litashmula Iran wa Pakistan wal Khalij hatta Ifriqiya wa Turkiya. Wato nan yana magana suna da burin canja map ga baki daya har da Iran da Pakistan da Gulf da ma gabacin Africa da Turkiya. To duk waɗannan abubuwan da suke son su yi suna ƙoƙarin ganin cewa canjin da suke son su haifar a Gaza ya faru. Idan canjin Gaza ya faru to shine muƙaddimar dannawa zuwa canja map din Middle East gaba ɗaya. Yanzu makaman Hamas kawai suka hana musu cimma wannan burin. Don haka makaman Hamas su ɗaya ne shingen da ya hana waɗannan mutane farma sauran al'umma musulmin da ke yammacin Asiya. Resistance Axis karkashin Iran, wato 'yan gwagwarmayar da suka haɗe karkashin Iran, su kaɗai ne katangar da ta rage musu daga shimfiɗa taswirar sabuwar Middle East. Great Awakening, wannan zaburar da ke faruwa tsakanin Iran, China da Russia da sauran ƙasashe, shi ita kaɗai ce babban mashigin da ya tare al'ummar duniya faɗawa ƙarƙashin Great Reset, wanda suka tsara shi agenda 2030. daga ciki akwai hada shirye-shiryen SDGs da sauran 2030 an gama kame ko ina, kafin 2050 sun gama shimfiɗa kowa, sun kalla kowa. Don haka gaulayen cikinmu masu gaulanci suke shiga rikicin da ba su fahimce shi ba, da sunan wai suna goyon bayan Isra'ila ta buge Iran ko suna jin haushin Falastina, ba su san cewa halakar kansu ce suke kokarin su jawo ba, saboda Falastinawa suna yaƙi ne a madadin duk wani mutum mai son yanci, a madadin duk wani mutum mai hankali. Don haka akwai wasu ra'ayoyi na siyasa da ra'ayoyin zamantakewa da fikirori da ma ƙungiyoyin addini da aƙidu da yaƙin nan zai tafi da su, za su mutu kafin ya ƙare, saboda duk wanda ya goyi bayan Isra'ila ko a siyasance ne ko a diplomasiyance ko a ideologance ko a aƙidance ya goyi bayan Isra'ila ya kasa fahimta cewa yaƙin nan na gaba ɗaya ne, to Allahu insha'a kafin yaƙin nan ya ƙare sai an gano asirin shi, sai ya tonu kuma ƙarshen aƙidar shi ko siyasar shi rukushi da izinin Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.